Hello? PDP. Wa alaikum salam. PDP. PDP. Ma irga ne. PDP. Irga muke yi, irga ake yi. Akwai mara kunyan nan wani nasu ne. Ai mun ci akwatin mu, mun ci akwatin mu. Insha Allah ga musu babban murya wallahi. Insha Allah. PDP. APC. PDP. Wannan mata mu ce. PDP. APC. Kai wannan mata mu ce in ka jiya ta ba mu. PDP. APC. Kai. PDP. Idan Allah ku ya kuri. Ya fura. To Rabi dai muna ta kallon ka. Rabi ni ne ka ci Ai wannan na an bayani. mata a zaben nan. Wallahi dukan da zan maka ba in wannan dukan bane. Mata ne kawai Qur'ani mata gaskiya ne. Wallahi mata ne. Ko sun nabi su gida ne amma mun da haka wallahi. A su ne ba su da kan bai.